al'umman mu ita ce a gaban mu, al'umman mu ita ce a gaban mu, al'umman mu ita ce a gaban mu. Gali na Abba ya kai ziyara a wannan gari saboda wani dan majalisa dan uwansu da ya mutu, kuma duk abin da mutum zai tunani akai ya rage nasa. Allah madaukakin sarki ya ce duk abin da zamu yi mu halifofinsa ne, da abin da zamu yi shi da adalci da gaskiya, kaman yanda ya ce da annabi Dawuda, ya Dawuda mun saka ka zama khalifa a bayan ƙasa, ka yi hukunci da gaskiya da adalci a tsakanin mutane, tsakanin jama'a, kada ka bi son zuciyarka, fa yadulluka an sabilillah. In kai haka to ka sauka ko kuma ka kauce da kan tafarkin ubangiji. innal ladhina yadulluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmul hisab. Allah yake cewa duk wanda ya sauka ko kuma ya kauce daga fin tafarki na ubangiji to akwai azaba mai raɗaɗi tana jiransa a ranar da ya manta da ita ce wato ranar lahira kenan. Saboda ka tilas mutane su bi umarnin ubangiji, ka zaɓi wanda ya dace. Idan ka zaɓi wanda bai dace ba kuma kai ka san bai dace ba, Allah yana ganin ka wallahi.